tsuntsun soyayyan danki yake niyan ɗauro niyya dan Allah zan so har kin juriya. Bara fa ka ji al'adar farar kujera. In har ka kasa akwai tara da farar kujera take cin ka. Za a tara ni. A me kyau ma. Ne tara ba. Akwai tara da farar kujera ta cika daga aljun ka ta fito. To shine al'adar farar kujera. Sun kyauta ta miki sun ba ki ta haƙi ni za na yi wani ba jinjina ne miki kai na rike na ba To ya aka ji da wancan lokaci da yanzu, ya ci gaban waka yake a arewa, ya kuma gwagwarmaya da ake ciki, wani hali kuma ake yanzu? To alhamdulillah gaskiya an samu ci gaba a baya, amma yanzu ba waka.